Audio Jungle. Barkanmu da zagayowar wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan. Sunana Abubakar Inuwa, wanda aka fi sani da Abubakar Ambato. A yau ma kamar kullum ina dauke da wasu abubuwa masu matukar muhimmanci dangane da watan Ramadan. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda 5, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi da ake cewa man kama Ramadan imanan wa ihtisaban kufra lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi azumin watan Ramadan yana mai neman lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah kan gafarta masa zunubansa da suka gabata. Haka zalika a wani hadisi da Bukhari ya ruwaito cewa idza kana yawmus sawmi ahadukum fa in sabbahu ahadu aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. Idan ɗayanku yana azumi, idan wani ya zage shi ko kuma ya neme shi da husuma, to sai ya ce masa ni mai azumi ne. Haka zalika Bukhari da Muslim sun ruwaito cewa a wani hadisi idza nasiya ahadukum fa akala aw shariba falitumma sawmahu fa inna ma ad'amahu Allah wa saqahu. Ma'ana, idan ɗayanku ya manta ya ci abinci ko kuma ya sha abin sha, to ya cika ta azuminsa, domin Allah subhanahu wata'ala ne ya ciyar da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, inna Allah ta'ala ya ajibu minas sa'ili ya tsalu gairan jannatan. Lallai Allah subhanahu wata'ala yana mamakin wanda yake roƙo ba tare da ya roƙi mai aljannarsa ba. Haka zalika ya ci gaba da cewa wa min muɗin yuɗa lilgairin lahi. Haka zalika yana mamakin wanda yake roƙon wani, wato wanda ba waye, wanda ba Allah ba. Sa'an nan ya ci gaba da cewa inna Allah ta'ala qad harrama anal nari man qala la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa wuta cin duk wanda ya ce ko kuma duk wanda a zuciyarsa ya amsa cewa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan shirye-shiryenmu suna ƙayatar da ku. Kasantuwar dakatarwarmu da ɗaukan shirin ma'arifatin nabi, hakan ya faru ne sakamakon muna ci gaba da shirye-shiryen ganin yadda za mu ƙara ƙayatar muku da shi. Ku kalle shi ya muku kyau fiye da yadda kuka kalli sauran episode ɗin.